ba za mu kuɗin tara ba idan ana son ci gaba da zuwa makaranta ban kuɗin tara alƙur'an na da ka ce kun makarantar kenan kwaro ne wallahi da yayi kan cikin yaron da nan kaca yanzu malam bai zo ba ka sani ko na gona na sabci wallahi a aikin nasu ne haka alƙur'an Allah bai sa mu dai kwaro ka bau kenan kai na gabara kai ke jaye ya gari lafiya Allah ya kai so wallahi malam ban ina da niyyar Assalamu alaikum salam kai kuma ka hirin zuwa makabarta ne Allahu akbar ai ka burge al'umma wato ka san anan ko kanane yan boko bana ji ya ja da dan bambo wannan ma da magana kashin na bakaje kai da Allah na magana da mutane kana sa baki don yi ba mutum baje kai ba bilata kauna kusa da kai ba kai da gane ka amine wani yawa yi class kowa ya bani a hankali kowa ya da su domin yau darasin nan ba wasa ba za mu dinga yin abu ɗaya ba fa cewar ya gane darasin da muke yi haka ne darasin mu na yau da ma Hausa ne na kowa kuma ya sani kowa kuma ya ce min ya fahimta yau muna nawa ga wata haka ne kowane wata yana da kwana nawa ne 30 ne wannan mutum ne a ce ni ba mutum ba shi amma kaji malam wannan da alhaji yana yawan zuwa a makare ya kamata a rinka mishi bulala wannan ko daddan da alhaji kwarai kuwa a gidansu muke siyo koko haka yake a gama koko a gidansu mu siyo mai ya mu karya ya zo sarka baya kuma a ƙasa muke zuwa malam kwarai kuwa amma shi ake ba ya kamata a gyara yi wallahi kai na gaya maka in dai ɗalibi zai shigo a idona ina ganin shi na san me laifi ne ai ka je kana mushi magana ka bar ni ka ji me zan gaya mushi fito nan sore sa fito na ce ka fito sore sa ka fito na ce sa sore sa kai dai fita ya na iya ka je mana sore sa mala ya kira sa dan babanka ya je maka da madina sa ayi hakuri ba zan kara ba yau ka fara kenan ina na dena Yau ka fara kenan. wallahi ka samun gwiwon ka kasa ba sore sa ka samun gwiwon ka wai na zauna duka ne samun gwiwon ka kasa sore sa sore sa sore sa yake yi sore sa get money sa sore sa ai mala ya latti wallahi kuwa wallahi wato malam baka sani dakata samun gwiwon ka kasa samun gwiwon ka lati dama na faɗa yau ba wasa ba maganan wasa yau ka samun gwiwon ka kasa na ce ko me dala menene gwiwa ka samun gwiwon ka kasa na ce ladab shejan kai kamun ka baiwa amma haka ake lead down din kara ce wani uban jaka sai ka ce wani mai sai da magani sore sa wato baka sani ba malam ka san kaka na sahu ga mai dan wanki ta ce a makarantar nan ka san da an yi magana sai ka kama gaya ma mutane gidanku ba a gama abinci da wuri gidanku ne aka fi kowa lattin abinci a'a wato ka san kaka na sahu ga mai dan wanki gidanku aka fi kowa lattin abinci juya ka kalle su baka labari dukkan sa arji na zo na same su dukkan a cikin kilas na zo na same su malam da an ce tar ne magana ne he ce gidansa ana riga kowa gama abinci amma ba zan yi magana ba dole ne in hukunta ka dole ne sore sa dan babanka ya je da an yi magana sai ka ce sore sa sore sa sore dakata duka mu gani ba shi bayan ka ce ko ka san a lokacin da sahu ga mai dan wanki ta sa min dan wanki a jaka ya ai na dunkusa na ka durkusa na ce kai tashi dawo malam aje jakanka aje mun jakanka kan zitin ya min dan ka wanki aje mun jakanka na ce ko aje ya ka fula ka tsinke min takalmi ka san saboda tsaba ina cin gudu bala saboda kan da ina duka Bala ya ce ka duka ko ba za ka duka ba ne ka hau
wallahi talla wanda ya karya mun ba Allah ina da girman ba ka da magana malam ne ya Allah man wallahi ya isa Allah barka mun amaya wai Allah na Toresa. wallahi malam na ku gaba ɗaya hukunci in ba da bulala bane Toresa. kenan rike Malam. duka Iya. ka duka aka ce bulala 5 in ka kasa ni zan yi Toresa. kowa ya samu wurin zama Wallahi wannan da kaje na za. Ni da magana na da na shiru. dan wata baka ci Wannan baki. wallahi ba zan baka ba Kai baka ba da hakuri kana ganin malam. ka dai hawu Da kin bakin kai ga maka. Kadan yana fiye samun majina. An da ƙara dukan na. To kake ka kai ƙara a ƙara. Wala ba za a ƙara ba. to za mu shiga darasi kun ji go yawwa to masha Allah yau za mu tantance da wanda ya gane da wanda bai gane ba ko Haka ne malam. ce darasinmu na yau Hausa Malam ko ala ko maka turmi. kamar yadda kuka sani gara a yi muku rubutun da manyan baki wa to kuma a ran hankalinku ko tunda kowa ya ce ya fahimta to dama haka ake so kowa ya gane ya fahimci me ake yi shine karatu ba wai a zo ana karatu aji ka ce ka fahimta kuma baka fahimta ba ko ba ka ba to don haka yanzu zan yi tambaya don in gane kowa ya fahimta kuma zan fahimci wane ne bai fahimta ba domin a tambayar ne zai sa in gano wanda fahimta da wanda bai fahimta ba yanzu ga dai baƙaƙe a rubuce kowa yana gani da su zan yi amfani in gane fahimtanka da darasin da muka yi tun daga ranar da fara ta fito zuwa yanzu don haka ina ja'e ba gani na kai mun spelling din sunanka bala gani kashe kai mana spelling din sunanka to malam sunana ya s sunana malam ya s kamar yadda na ce kamar spelling din sunanka ne ba ba ka faɗa min sunanka ba to ma na haiki to ya No. ai malam wannan ba gida ne ba iya komai ba wani aiki za salamu alaikum sunana spelling ko malam du gara ma ɗan fulani kai ka tashi kana cika baki kamar wanda zai iya suna kuma kana cikin gari kana cikin masu murnikewa kana cewa ka fahimci darasin da ake dala ta kawo mun zauna wani da ya kuma yawwa yawa spelling ka ce da ai ko malam yawa na iya kwai waye zai iya Gani.
dakata fito. An gama. Zo, An gama. zo. An gama. Kai za ka iya. Zo. Ai dai su fara. Na dakata. Kai za da kai dan fulani ku fito. Ya subhanallahi wallahu akbar. Malam tun da zan iya da ka bari ma na yi duk ba he sun yi bas Fito. To. Duk ku zuguna kowa ya sa guyon shi a ƙasa. Kowa ya sa guyon shi a ƙasa. Ai ka sa guyon ka. An ne malam. Kowa ya sa guyon shi a ƙasa. Wallahi kai ka ja mana. A'a ba banda kai kai za ka iya. Yawa. Kowa ka bi shi da mari. Mare su ne. Kowa ka mare shi. Yanzu ma mari ne. kowa ka bi shi. Kowanne. Kowa ka bi shi da mari. Ka ce ka mare su ko? An gama malam. An mare su. Yanzu kuwa. Yanzu kuwa. Yanzu kuwa. Ƙara mun fuska ki ba. Malam annabi wani maru ba. Ai Ba ni. Ba ki fuska mana ba shi. Yawwa. abokin ka ne wallahi na abokin ka ne. Rannan na Kar ka sa hannu ba. Kar ka sa. dama na je gun budurwa ya je. Ayyo Allah wayyo. Yawwa. Kai. Daunan. Kai malam. Daunan. Malam ko an kankara musu. Ba sha ka daunan. Sai kai. Yawa. Yanzu malam karisa ko? Karisa. Sifelin ka ce. Spelling. Ba. Shar. Har ci kullum uban ka kai ma. Ye. Har kana cika mutane baki yan aji na sauraron ka za ka iya. Malam Haka ake spelling din bashar din? Haka ake yi. No. Kurama kurama.